شغبا مسنا مختار أحمد عبد الله شغبا مسنا المختار أحمد عبد الله شغبا مسنا المختار أحمد عبد الله النوم أحمد العليم نسا أفرقو خالق مسنا يدكم مسنا سمن سيوار سيدنا يا هدو دكنين سنن سوية باش بابو قنا نقولش ناس قنا يبال سنين يبوك رسول الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله فاقر سميدك سميدك اللمري كي صلاتك شوقبانا سيد البشري كي قصنشك باش دوكر ما ددو قدري إن راب دشي أشينا كربكم كايا الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله كان دوك إلا وروقنا يبسا إذني با أمرني نيب الله كي كوان سني آلي صحبي آيات من أيرت دني يوان غيبو تكي يردا دسونك يا الله غيسو أقول أولياء الله تكارو تتل دوكن سبريسو أتجان أو بكبر هر دوارس سره برهام أو بنذر نارك سبني الشيخ يزاني حب رسول الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله آدم حضر أبو مسلم قني مسني غانب ككري ناني منكم إذني دو أبو ندرك نداتي قنكني نغني غاني ناي دلس وواساني يبي عبد الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله صل ربي على سنن دك وسني منين في النبي رنكم باسني أسني بان أسكن زوت يا الله قميد سني يا مسا أنت لنقذري بجاه رسول الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله نك فاشن بيجي أغري إدن دكولا يا كمزاني إني أبو أغري شبن دكولا يا نك نفا منفافا بندك اندكلا نا قطيت دشي رشي إلمي يني من بولولا غاني دوكا غبان كما القرآن نيلدبي نا جباب سنن ديفق بون كما أدبي قوكرين دنكي غني نالاش نوتك بي يم فدي أفدي نررر أتارد حمد الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله مي زبورا هرد التورا علي بقني هرد إنجيلا دريا أيكو أدم أسني كان سزو حرسوف إبراهيم أي سني الحديث سنة القرآن حبيب رسول الله شوقب مسنا المكتار أحمد عبد الله النبي ميدك إلني شريعة سيد الكرباء ما لم انتك هر وجب هر دك عظما مرسلي سلم وزاي سارق ما الله ما إلمن دبا ما يشي أدوك عباد الله ما لنا أسماء آدم يا تراس أتن
masu san ilimin mafarki na ji Yusuf can su makera sun sani Dawud ya wuce can mamlaku tsairi dukan sirrin suna ga Rasulullah shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah ga muallimu min ladunna yayi babu zato ruhu ya fadi at-taura sa'in da ba azato annabiyul ummi bisirrin sunan ya fito ma malamin sa ilahu tun baki laki lada kanula shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah shi kazance dai yana shedo kanin karanai ai ta istinbabu a cikin sa ai ta sanai har dukan duniya ta kare ba a cin masalai ilmuka ka fita marar adadi a kaulu rasulillah annabi malamai ilimin hadisi sun lakaitu da shi ba su daukar dutumi sai ya fagwamu da shi dai yawai hikimar sa har ma sun lakantu da shi sun fahimci dinin shi yayi daban da duka ibadullah shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah malamai ilimi na zamani suna ta shiga jami'ar ilimin aiki khairuka suka ga ilmukan kimiya biology suna ta diga duka technology ga annabi an ka ganshi bilakila shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah annabi duniya dibdib da jahilci ya tadda ita sai ya dau ilimi ya babbada ga masu ita masu bin shi ya baiwa ilimin bar'a da ita tarsashin jama'a ya ba su na lashe-lashe da kalula sannan mursali sha biyu gami da ɗari uku a kai kan gwaninmu ya zo wani takanoloji a kai sai da ya zo ya sanar sai an ka karu da yi wansu sun kabi ilimin bauta wansu sun kabi shagalola shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah sannan malaman shagali sun zambayi gare mu kuji su kashan wahala ta yi da practical a aji su yi su ba mu mu ba su kuɗi mu bi rabbikar mu gaji duniyar mu kadan muje ukhra musadu da fagalola shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah su kuduttarin da sun kai sai su ci shi anan ko su tara ko su bada za su bar shi anan mun fawan garbo ya daidai gummucin hadanan san Muhammad ya zame mana arzuta da kamalola ya rasulullah ina san ka cikin zuciya kai nake fatan gani dadi da dukkauya kai nake shauƙin nabe gaba batun gajiya bambarin ka da dai cikin duniya bale ukhra wallah shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah ya sayyidul kaunain mai wa kaunu al-bishri shugaba mai gargadi in an ka canza wuri mai ruwan rahmar ilahu abin wa shiri shugaba kai dai ake ta kira cikin zikirin Allah shugaban masana al-muqtar Ahmad Abdullah shagira sha'an bato bayi suna ta fada ba fadar sarrai ba Allah ne ya fara fada ba shahada sai da kai in ba ka ba abida arzikin Jibril balle mu kadan a ibadullah
in zuciyar gice cika sarki yana kusa gab kanki zo ya mamaye ciki har wajen kika kaf hankurin ki akwai wuya na san kina da ladab ga sifikar ta ki ba hikimar sanar da ibadullah shugaban masana al-muqtar ahmad abdullah ga idan ki da dindimi na rashin ganin haka ma ga gabobi ba ibada sai kawai rigima ga kokolwa ma tafakkur na ima take ma arzikin kauna da son zuciya kawai karge illa shugaban masana al-muqtar ahmad abdullah ya rasulullah salamu alayka dukkan hakan ya habiballah salatu alayka dukkan sakon ya mafi girma ina nake ga kanan ni da can ya masoyina ka amsa min da kanka rasulullah as-salatu alayka ga kauna tana da duwa as-salatu alayka in har ba ka ba natsuwa as-salatu alayka o bar duyawa ayawa as-salatu alayka ka wuce har suna faduwa As-salatu alayka wa ne baba har da uwa As-salatu alayka ka wuce duzuwa azuwa As-salatu alayka ka wuce hankali kulwa As-salatu alayka ka gami zuciya gamuwa As-salatu alayka ka yi wa rayuwa natsuwa As-salatu alayka sai kai babu mai haduwa As-salatu alayka minka ilayka ba rabuwa As-salatu alayka har ahlinka sannugwane Allah Annabi Muhammadu ya Rasulullahi Assalamu alayka Assalamu alayka Assalamu alayka Salatu alayka Assalamu alayka minka ilayka sannugwane Allah Shugaban masana Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahmad Abdullah Shugaban masana Al-Muqtar Ahmad Abdullah Shugaban masana Al-Muqtar Ahmad Abdullah Annabi Muhammad Al-Alim nasa afarku khaliqin masana Yayi dukkan masana saman su ya wari sayyiduna Ya haɗo dukkanin sanin su ya bashi babu kwana gunshi na suguna ya ba ni sanin ya boga rasulullah shugaban masana al-muqtar ahmad abdullah faqir samai da kasai mai dukkan lamari kai salati ga shugabana sayyidul bashari kai ka san shi ka bashi duk girma da duk kadari Inna rabu da shi ashe na karbi gunka aya